wato malama na tuki gabatar mana kanki da kanki. To, salamu alaikum, sunana barista Hannatu Musa Musawa. So, na zo nan saboda in goya bayan 'yan uwata, ƙawata, minista ɗin Humanitarian Affairs, Disaster Management and Social Development, Hajiya Sadiya Umar Faruk Baba Abubakar. To musamman ku da kuke kusa da ita, an yi maka magana ayyukan jin kai a Najeriya, tabbas an san akwai matsaloli. Wasu abubuwa kuka za ku iya cewa ta yi na fice wanda zai canza rayuwar al'umma, musamman aka yi maganar jin kai din nan ne? Gaskiya Hajiya Sadiya ba karamin aiki ta ba. Sanda shugaban ƙasa aka dawo aka ci zaɓe, aka ce za a shigo next level, dama ita tun kafin ma a bata wannan ta rike minista din, ita dama ta daɗe tana goyon bayan shugaban ƙasa, tana son kuma ta ga da aka yi ya samu nasara a cikin mulkin shi. So da ya zo ya bata wannan ministry din nan ministry ne na hakkin jama'a da bayan Allah. To ina ga ya duba duk Najeriya ya ga cikin mutanen da ke tare da shi wane ne ya san za ta iya rike amanan mutane, ya zaɓa Hajiya Sadiya. Kuma gaskiya tun da ta hawo kan wannan kujerar ba karamin taimako ta ma mata ba, ana ba da tallafi, ba karamin taimako ta ma yara na makaranta ba, ana ba su abinci a makaranta, mutane masu disability yawa duka da tsofaffi, duk dai inda akwai mutanen da ke da bukata, wanda suka fi bukata a cikin Najeriya. Hajiya Sadiya ta nema ta yanda za ta bude ministry din nan, ta samo kansu, ta samo taimako, ta ba su tallafi, ta samu yanda dai za ta taimake su rayuwarsu ta kara sauki, tunda an riga an san dama cikin zaman Najeriya akwai wahala. To ita kullum ni da nake tare da ita kullum tashi daga safe zuwa dare, in banda tunanin yanda za ta taimake jama'a da bayan Allah, ba abin da take yi. So tun da ta zo gaskiya ayyukan da ta yi ba karamin aiki ne ba, kuma ni ba wai dan ƴan uwata bace ba, ƙawata. Gaskiya na daɗe ban ga ministan da ta yi aikin da Sadiya ta yi ba, kuma ina ga nan gaba bayan maybe ta gama mulkin ta tafi, in jama'a sun duba irin aikin da ta yi, za a san cewa ba kowa ne a Najeriya ya yi irin aikin da Sadiya ta yi ba cikin shekara 3 nan da take kan mulki. Hannatu Musawa, ba za ki rasa jin wani lokaci kan maganar abincin nan da kika kawo na makarantu, ana cewa shirin ya samu matsala, kuma ita ma Sadiyan ta shan suka, me zaki ce kan wannan? Gaskiya wannan kosin da aka fara wannan surutan ni mamakin da ya bani, saboda kosin da ta je tana raba abincin nan ni tare muke zuwa da ita duk sanda ta je, sanda kafin a yi wannan annoba din, dama tana zuwa ana bada a makaranta, wannan an sani. Ina ga surutun ya taso ne sanda aka yi annoban nan, aka ce kowa yara su zauna makaranta, amma ita Sadiya a cikin nata tunanin yara ba su je makaranta ba, amma duk da haka suna bukatan abincin da za su ci. So tare da ita muke zuwa, tana zuwa makarantun inda suke, duk da ba su zuwa makarantu sai ta kai abincin, iyayensu da malamansu su dauka sai su yi musu gida. So kowannen lokacin bata bar wai annoban nan da ta shigo ba ta hana wannan taimakon da take son ta ma yaran makaranta. So yes, an yi suruce saboda mutane ba su ga dalilin an ce school feeding kuma yara ba su makaranta, amma ai ya nuna muku irin kokarin da Sadiya ta yi kenan, ba ta tsaya a nan ba, ta yi tunanin ai duk da ba su zuwa makaranta suna da bukatar, suna jin yunwa, suna son abinci, saboda haka sai ta taho da wani shiri wanda wannan abincin da aka saba kaiwa ana kaiwa makaranta, to daga makaranta kuma ana kai musu. So ko wannan lokacin ta tabbatar cewa duk yaran dama da suke samun wannan tallafin abincin sun ci gaba da samu. Wani gyara kike ganin za ta yi, ganin cewa kusan za a ce yadda 'yan Najeriya ke faɗa Allah ne ya wanke ta lokacin da aka samu corona, akwai gazawa wurin yadda ake raba abubuwa, ba dan mutane sun gano an ɓoye abinci ba a jihohi ko gwamnoni, da babban matsala ne gare ta. To ai ni kaina abin ya bani mamaki, saboda na ce muku lokacin nan duk sanda za ta yi tafiya, sanda ake corona nan kowa na tsoron annoban nan, ba mai son fita, kowa na tsoron kowa. Amma Sadiya duk da tana da yara a gida da 'yan uwa da iyayenta, ta fita tana zuwa tana bada tallafin nan, tare da ita nake zuwa.
so duk wannan geran da waye da aka sha tana kaiwa tare muke kaiwa. So ko lokacin da aka fara surutan cewa ba a kaiwa ni na ji mamaki na ce to me aka yi da wayannan, to amma Allah cikin ikon shi sai ya wanke ta. Kaga da yake ba ta da hakkin kowa a kanta, ba ta ci amanan kowa ba, Allah sai ya fidda ta. So ko a yanzu ma wannan surutun da za a ce na school feeding da waye, saboda tsakaninta da Allah tana yi, so na tabbata har ga Allah zai wanke ta ko ba daɗe ko ba jima. Ni ina jin daɗi Sadiya ce ministan wannan, tunda wanda na ce muku ministry ɗin nan na amana ne, na jama'a, na bayan Allah. So wallahi ni dai ba wai dan ina tare da ita ba, kafin a samu wanda za ta iya rike amana irin yanda Sadiya tsakanin ta ke rikewa, wallahi sai an yi bincike. So alhamdulillah Allah ubangiji ya taya ta rukon nan har ƙarshe, Allah ya kare ta har ta kai ƙarshen yanda niyan da ta yi, Allah ubangiji ya sa ta cika shi. A ƙarshe malama Hannatu Musa, shin wani lokacin an naɗa mata mukamai yawanci ana maganan kashi 30 ɗin nan cikin 100 ne, shin me bambanta ita Sadiya da zama haska taro kawai, je taro a yi gayu, burge mutane a kama hanya a tafi ba tare da wani aiki ba? Eto ni da Sadiya ya gayu ce kuma kyakkyawa ce, so in ta yi kwalliyar ta dama tana kyau. Amma wannan na ji daɗin wannan maganar da aka ce mata za a kila buɗa musu kujerun da za su iya abin nan, saboda ni ina dama fata Sadiya da irin su Sadiya din ba ƙarshen ba 2023 din nan ba, in ta gama ministar ta ƙarshen labarin ta a cikin gwamnati kenan. Ina fatan Allah ubangiji ya taɓa zuciyan manyan namu wanda za su iya ba mu daman da za mu iya zama mu samu inda za mu taimaki namu 'yan uwan mata kuma da 'ya'ya da sauransu. Ni na san idan Allah ubangiji ya ba da dama, in Allah da Sadiya, labarin Sadiya ba a kan humanitarian zai kare ba, kila insha Allah akwai kuma wani rukon wanda Allah, wani inda ake bukatan mai amana inda Allah zai kai ta. Ni na sa kuma Sadiya yanzu fitowanta minista ya sa mata Fulani Hausa 'yan arewa wanda da ba sa zuwa su yi boko su yi karatu, ba sa ganin cewa akwai wani opportunity za su iya samu, za su iya zama wani abu har su taimake al'umma da sauransu. Kaga ita ta nuna cewa za ka iya yi. So emergence in Sadiya a minista ba karamin taimako ne ba Mr. President ya ma, ba kawai ita Sadiya da mata ba, gaba ɗaya arewa ma gaba ɗaya kuma da al'umman mu. To alhamdulillah. Malama Hannatu Musa mun gode kwarai. Ni ma na gode kwarai da gaske, kuma a dinga ma uwana addu'a, Allah kare ta kuma Allah tona ma duk mai abin nan ta asiri, Allah ubangiji ya sa ta kai cikon amana yanda ta yi niyya.